Tarihin Asmi Wakili. Wace ce Asmi Wakili? Asma'u Abdullahi Wakili, wacce aka fi sani da Asmi Wakili, shahararriyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, sannan Bafulatana kuma ɗaya daga cikin kyawawan jarumai mata a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood. Don haka ku biyo mu domin samun cikakken tarihin rayuwarta ɗaya bayan ɗaya. Haihuwa. Sannan jarumar Asma'u Abdullahi Wakili wato Asmi Wakili an haife ta ne a jihar Filato, karamar hukumar Barikin Ladi, a wani ɗan ƙaramin ƙauye mai suna Mahanga. Karatu. Sannan a matakin karatu, jarumar Asmi Wakili kamar yadda ta zayyana, karatun nata bai yi nisa ba domin ta tsaya ne a matakin firamare zuwa matakin gaba da firamare wato secondary. Fara fitowa a fim. Sannan jarumar wacce kuka fi sani da Asmi Wakili, jaruma a masana'antar Kannywood wacce take fitowa a bidiyon waƙoƙi tare da fina-finai masu zaman kansu. Kamar yadda zayyana a hirar ta, jaruma ta fara harkar fim ne ta hanyar fitowa a bidiyon waƙoƙi na ɗan wani lokaci, kafin daga baya Aminu S. Bono, wadda ta kira da mai gidanta harkar fim, ya ba ta shawara zuwa Kano ta yi rijista da kamfanin shirya fina-finai domin samun damar fitowa a fim, wadda kuma hakan ne ya ba ta damar fara fitowa a fim ɗin, wadda a baya ba ta da wannan damar. Sannan kamar yadda ta zayyana, jarumar daga cikin fina-finanta wadda ya fi burge ta shine Darasin Farko, fim mai dogon zango wadda ta fito tare da jarumai da dama kamar su jaruma Momi Gombe, jarumi Lawan Ahmad da sauransu. Sannan a ɓangaren waƙoƙi, wanda ya fi burge ta shine Abin Ya Motsa, wadda ta fito tare da shahararren mawaƙi wato Sadiq Saleh. Kuma tana son waƙar ne saboda da ita mafi yawancin mutane suka santa, domin ya kai matsayin da wasu har suna kiranta da sunan waƙar wato Abin Ya Motsa. Jerin fina-finai. Sannan jarumar Asma'u Wakili, wadda aka fi sani da Asmi Wakili, ta fito a fina-finai da dama kamar su Darasin Farko, Auduga Rara, Fatima Bintu, Kalma Ɗaya, Bazata, So Sanadi, Yahoo Boy, Narabi, Jagaban, Fatake, 'Yan Kwalta, Baban Ladi, Gidan Yawa, Mustajaba, Akwai Allah, Amarya da sauransu. Jerin bidiyon waƙoƙi. Kana jarumar ta fito a bidiyon waƙoƙi da dama kamar su Abin Ya Motsa, wadda ta fito tare da Sadiq Saleh, Abin Ƙaunata shi ma ta fito tare da Black Waziri, sai kuma Sirrin Kalbi. Ki Bani Soyayya, wadda ta fito tare da Umar M. Sharif, sai kuma Yar Fillo. Cikon Burina tare da Kawu Ɗan Sarki, Gidan Sarauta tare da Aro Mai Zango, Yar Belbela tare da Abdullahi Amdas, Ina da Ke da sauransu. Haɗaka. Sannan jarumar ta fito a fina-finai da dama a tare da jarumai mata da maza kamar su jarumi Lawan Ahmad, jarumi Aro Mai Zango, jarumi Ali Nuhu, jarumi Garzali Miko, jarumi Salisu S. Fulani, jarumi Abdullahi M. Sharif, jarumi Kebbi International, jarumi Soja Boy, jarumi Ramadan Boot, jarumi Yusuf Sasin, jarumi Baballa Hayatu, jaruma Momi Gombe, jaruma Ummi Karama, jaruma Khadijat Mai Numfashi, jaruma Maryam Malika, jaruma Amal Umar, jaruma Fatima Hussein da sauransu. Karin bayani. Sannan jaruma kamar yadda zayyana, abin da ya fi burge ta ya fi sa ta cikin farin ciki shine kuɗi. Sannan abin da tunanin shi ya fi saka ta damuwa bakin ciki shine rasuwar mahaifiyarta, wadda ta dalilin rasuwar mahaifiyarta ne ya sa ta taso ba tare da sabo da mutane da yawa ba, wadda a ƙarshe shigowarta masana'antar Kannywood ya ba ta gudunmawa sosai wajen dawowar farin cikinta. Sannan kawo mata gulma wani shi ma yana daga cikin abin da ke bata mata rai ya sa ta ji ta tsani mutum. Sannan jarumar kamar da ta faɗi, duk munin mace ba ta rasa saurayi, kuma ita ma tana da saurayinta wadda take son sosai saboda yadda yake supporting nata
akan sana'arta, duk da cewa wasu na kyamar sana'arta ta tara ƙarfin. Sannan babban burinta shine zama shahararriyar jaruma, ya zamana kowa ya santa. Kuma da za ta samu tarin kuɗaɗe, da za ta yi amfani da shi ne wajen yin fim ta hanyar wayar da kan iyaye mata da maza, da sanar da duniya illar yin fyaɗe ga ƙananan yara, da kuma yin fim akan irin rikicin da ke faruwa a jihar ta, wato Jos, jihar Plateau. Sannan atamfa ce suturar da ta fi burge ta. Sannan a ƙarshe, shawarar da ta ba wa mata masu sha'awar fara fim shine kar su shigo harkar fim saboda kuɗi ko alatun duniya. Asmi Wakili, babbar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, mun gode da ziyartar shafinmu. Ku taɓa wani subscribe, ku yi like, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Mun gode. NW Hausa TV.